mazane di takula mara wa takula no idi vrei hey mer hayya ana hidi ani wallahi ya salam amman jaffala da ya tuba tan ayyoi amma wille ana zata wallahi ma ku ajabani wallahi akwani wallahi amman samha masha Allah wai wai tufa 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 en barra minna lai hidi ani ne dai la gubal mai sarwa ashe ne al hasada ka jiri lubal hinne da shibla jamal asan shokola ne ana Dor torino shiro enti. Kutina afinin ida na ku untu untu anin gitlabla min badat sharukuna ne fi budagi na kunu. Ya na deje dole wallahi.